Warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Muhammad Sani Muhammad, duk wanda ya sani a karamar hukumar Kumbotso, da tun da kan Jaoji zuwa Sabuwar Mandawar zuwa Sheka yar kasuwa zuwa Sheka Bostop har zuwa Sheka karshen kwalta, babu wanda ya san da sai da miyagun kwayoyi ko kuma wata mummunar alƙalla ko kuma wani abu na rashin gaskiya. Hasali ma yaƙi da nake yi da barayi ya ja min baƙin jini a wajen wasu, kuma duk wanda ya san na unguwa ta, duk wanda ya rufa min asiri daga gida zuwa waje, shi Allah ya tona masa asiri. Bana neman rufin asirin kowa, na Allah nake nema. Akwai wani abu da yake faruwa a Sheka, mutane suna ta daukar abin kamar wai wani wasa ba wasa bane, gaske ne. Akwai waɗanda barayi ne a cikin dibishin din Sheka, barayi ne, babu wanda bai san ba barayi bane. Ya zai a samu saukin faɗan daba, ya zai a samu saukin yin sata a Sheka. Babu wanda bai san Mustapha Karafa tsohon barawo bane. Babu wanda bai san Rabilu barawo bane har yau har gobe. Barawo ne, Mustapha barawo ne. Babu wanda bai sani ba. Babu wanda bai san barayi bane. Akwai wani abuya da aka yi mai transfer, aka mai da shi area common, ya dawo. Duk gunda yake, duk inda ake sai da kayan shaye-shaye, babu inda baya zuwa ya karbi return. In na masa ƙarya, Allah shaida ne, kuma in na masa ƙarya mu haɗa a kotu. In na masa ƙarya mu haɗa a kotu. Matsalar Sheka ta dibishin ɗin Sheka ce, akwai barayi a ciki. Akwai wanda cin hanci da rashawa suka ɗauka ko ba komai ba. Ni kaina abuye ya zo ya karɓi kuɗi a wajena, me nake siyarwa, na dawo daga Abuja. Duk wanda ya san na harkar siyasa ya san ni, kuma ya san ni ina oda abubuwa. Duk abubuwan da nake oda a duba account ɗina, ina yin posting ɗinsa. Ina amfani da wayoyi guda hudu. Wayoyina guda hudu, kowanne da layinsa daban. Kuma ina fita ƙasashen Afirka, ina zuwa Niger, ina zuwa Mali, ina zuwa Kamaru, ina zuwa Ghana, ina zuwa Algeria. Babu inda ba na zuwa a ƙasashen Afirka. To wani abun ɓacin rai yau da ya faru, muna tafiya mu uku da jallabi a jikina da hula da gilas. Mun je wajen zaman makoki, kawai ina wayowa sai naga 'yan sanda sun zagaye ni, mu uku. Ina wayowa sai gani ne, a wane sai aka yi faran sai suka tafi. Still akwai wani zaman makoki, Allah ya ji kan baban su Faki, baban su Nura Bala da Bala na Kwankwasiya, baban su Malallan, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Still nan ma mun je wurin zaman makokin da jallabiya a jikina. Yanzu bidiyon da nake muku yanzu aka gama hayaniya da ni da su. Na taho kan hanya zan je a yi min aski, in tsaya su caje ni. Sai na ce ba za ku caje ni ba, me nai? Sai suka ce suna zargi na. Sai na ce da mi? Ai in caje kaina. A gaban mutane aka yi na fito da duka wayoyin da suke hannuna, sai suka ce in ba su wayoyin. Me za a yi da wayoyin? Sai na hana su waya ko ɗaya, sai na ba wani na ce ya rike mu. Shi ma yana da rai lawi. Sun ce ya ba su wayoyin, 'yan sandan Sheka sun ce ya ba su wayoyin, ya hana. Shi abuya shi yake cewa a ba shi wayoyin. Na rantse da tsarkin mulkin Allah, abuya duk wanda yake aikata laifi, da shi da Rabilu da Mustapha Karafa, abuya dan sanda ne, amma su constabulary ne. Su suke ba barayin ma information cewar gashi ana neman ka, wani bar gari ko wani bar ƙasa, ana neman ka. In ƙarya ne musu, mu haɗa a kotu. In suka rufa min asiri, Allah ya tona musu asiri. To wannan matsalar Sheka da faɗan daba da sace-sace ba wasu bane ba fa, da 'yan sandan ake yi. A fito a faɗa mutane gaskiya, da su ake yi. Rabilu aje a bincika, ɓarawo ne. Akwai wanda ban kama sunansa ba saboda bata faɗa da su ba, amma wallahi du ɓarayi ne. Kuma in sharra ne masa, Allah ya tsina. Akwai ɗan sandan da ya kama mutum, ya ajiye shi ya kwana uku, ya ɗauko mashin ɗinsa motobi, ya ba wa injiniya, ya cire masa injin mashin ɗinsa tsoho, aka ɗora wa wannan motobin sabo. A nan Sheka dibishin aka yi, ba a wani gurin aka yi ba. Ko dan ba fitowa media muke yin magana ba.
Abuya ka ce zaka harbe ni zaka kashe ni, Mustapha ka ce zaka harbe ni zaka kashe ni. To kai Abuya ka manta lokacin da kake zuwa kake karɓar return a wajen correct yana sai da sholisho? Ka manta sono kana zuwa kana karɓar return a wajen sa yana sai da sholisho? Har yau yana da rai. Ƙarya aka yi maka? Da 'yan sandan kake zuwa ku karɓa. Kai da 'yan sanda kuke zuwa ku karɓi return ɗin. A daidaita sau kuke zuwa ku karɓi return ɗin. Duk wanda yake wata mummunar alƙalla babu wanda Abuya bai sani ba. Babu wanda Abuya bai sani ba. Duk wanda yake yin sata babu wanda Rabilu da Mustapha Karafa ba sani ba. Mustapha ba dan sanda bane, Rabilu ba dan sanda bane. Konsabulari ne iya kurewa mutum gudu da suka kama shi anan kudin su yake fitowa. Anan za a ba su kudin da za su ci abinci. Ku je ku bincika. Duk wanda ne wa sharra a cikin su in ba barawo bane ya kai na kotu. Wanda suka yi wasatar ai suna nan. Wanda suka yi wasatar suna nan. Matsalar sheka da take faruwa da faɗan daba ba wasu bane, 'yan sandan sheka su suke kitsiye komai. Su suke kitsiye komai. Babu mai laifin da ba za su kira su ce gudu ba. Babu mai laifin da ba sa zuwa gidansa ko kofar gidansa. Babu mai laifin da a sheka wanda ya amsa sunansa mai laifi, wanda 'yan sandan sheka waɗannan bara gurbin mutum ukun da na faɗa ba sa zuwa su yi ma'amala da shi. Na rantse da Allah babu wanda Abuya bai sani ba. Duk wanda yake sai da koken ba wai wani abu ba, koken daga sheka zuwa kumbotso, daga sheka zuwa ƙarshen kwalta, zuwa tudun maliki, zuwa sheka gidan kaji, zuwa sheka layin jahannama, zuwa sheka bayan makaranta, zuwa sheka ƙarshen kwalta. Babu wanda Abuya bai sani ba. Babu wanda Abuya bai da alaka da shi. Babu wanda Abuya baya zuwa ya karbi kuɗi a hannunsa. A cikin su duk wanda ya taba gani na ina shan wiwi akan hanya ko ina shan sigari ya rufan asiri, Allah ya tsine masa. Allah ya tsine masa duk wanda ya rufa mun asiri. Sheka in har ana so a gyara ta sai an cire wannan barayin, duk wanda ba dan sanda ba. Duk wanda ba dan sanda ba a cire shi daga cikin su. Sheka da bishin a gaban su aka zo aka haƙe wayar da ta bawa street light wuta ko sati ɗaya ba a yi ba. Kun ji sun fito sun faɗa? Kun ji sun fito sun faɗi wanda suka haƙe wayar? Wayar ta gwamnati ce. Wayar ta gwamnati ce. Su kansu in sun zo sun kora masu su in sun kora wanda suke cirar wata wayar wanda su ba sa jin tsoron su. Akwai wanda suke jin tsoro a sheka, akwai wanda ba sa jin tsoro. Wanda suka rena in sun kore su sai su zo su ɗebe wayar. In sun ɗebe wayar aje a bincika ina suke kai wayar, headquarter suke kai ta ko kuma tana da bishin aji. Tun daga ran da aka fara aikin street light da kan Zoo Road, Jaoji, Sabuwar Mandawari, zuwa sheka ƙarshen kwalta, zuwa sheka wajen police station. Na ba da assignment aje a duba babu wayar da ba a tone ba. Ta gaban station din ma division din sheka an tone ta. Kuma Abuya da Rabilu sun san wanda suka tone wannan. Ba wai Abuya ma da Rabilu ba, har Mustapha sun sani, kai sun sani ma duka su. Kana ce muku dukan su DPO ba sani ba ko a cike yake kwana ko DCO. Amma wannan mutum ukun ba wanda ba sani ba. To amma ni ban san me na tsone musu ba. Suna zuwa su ce in ba su kuɗi za su samu za su fita aiki. Ku je ku bincika. Ina harkar siyasa. In baka taimaka mutane ba inda a duniya ba inda zaka iya taimaka musu. In akwai wani kes na rashin gaskiya da wani ya taba ƙara ta a sheka da bishin su karfa mun asiri, Allah ya tona musu. In akwai wanda na taba daukar wa kaya kaf ilahirin fadin jihar Kano, ga fuskata nan dan siyasa ne ni, in ya rufan asiri Allah ya tona masa. Allah ya tona masa asiri. Amma 'yan sandan sheka ba ta gari da bara gurbi su suka lalata sheka. Yin division din bai yi rana ba, bai huce wa 'yan unguwar takaici ba, face bala'i da masifa da ya jefa su. Face bala'i da masifa da ya jefa su. A sheka zuwa ake a bankara shagon mutum. Akwai kwansabularin dan sandan da muka kama, da ni aka kama shi in ƙarya nai.
don kutumar ubansa kuma ya fito ya magana. Konsabulari ne kuma ɗan shekan ne, shi muka kama ba wani muka kama ba. Me ya fito da shi aiki karfe 2:30 na dare shi kadai? Me yake yi a wannan lokacin? Yan vigilant ɗin layin mu kawo musu hari ake, muka ce mun coke vigilant. Tunda na dawo Kano na ce ba wata vigilant, ba ta yadda za a yi yawo a duniya wai a ce wani dan iska mu dawo gida ya ce ya gagare mu. Wallahi mace bata haifi mutum ba, wallahi mace bata haifi mutum ba. Kuma duk wanda ya ga ido na ya san ba matsoraci bane ni, ya san ba matsoraci bane ni. To wannan mutum ukun su ne matsalar mu ta sheka. Waɗannan mutum ukun su ne wanda suka fi ta'azzara rashin zaman lafiya da kawo faɗace-faɗacen daba, da aje a zuga wancan ɓangaren, aje a zuga wancan ɓangaren, aje a cika wancan ɓangaren. Ba wani abu suke yi wa ba fa, wannan abin da ake ba su suke yi wa. Wannan abin da ake ba su suke yi wa. Duk wanda ka je ka kai ƙara sheka da bishin, billahi lazi in har da yana da connection da su yana ba su kuɗi, in ba kafin ka fito an kira shi ba Allah ya tsine mu, ko kama shi ba za a yi ba, ba za ma a same shi ba, ba za ma a same shi ba. Mutum nawa akai, kes nawa akai, ni kai na kes nawa na kai, nawa akai, nawa na kai, mutum nawa na kama da kaina na kai station, mutum nawa na kama da kaina na kai station, har mai bindigar baushe na kama na kai station. Mun uku muka kama shi kuma ɓarawo ne, da muka kawo shi ya hukai da shi, wanda muka ba kes din a hannunsa ai mun san waye. Washe gari da nazo na ce ka tura mu koda da shi me kace? Da Allah ku daina rena kanku hankali, ku dawo ku shiga tetayinku. Kuma kai abu da kake cewa wai za ka kashe ni, kashe mutum sai Allah. In ka shirya na shirya, ba wanda nake jin tsoro sai Allah. Na rantse da Allah duk wanda ya hare ni da makami a cikin ku, na rantse da tsarkin mulkin Allah sai dai ko ani ko ashi. Ya kuna barayi za ku zo ku tsorata ni? Ya kuna barayi za ku zo ku tsorata ni? Sheka dubu matsalar sheka da barayi da fadan daba ta konsabularin sheka ne da bara gurbin 'yan sandan da suke cikin dubishin din sheka, da bara gurbin da suke cikin dubishin din sheka. DPO har ai case a gama wani baya sani, har ai case din wani a gama baya, DCO baya sani. Ku je ku bincika in ƙarya nai. Mustapha Ƙarafa ɓarawo ne, babu wanda bai san ɓarawo bane. Rabilu ba wanda bai san ɓarawo bane. Kai ya kama abuya ya karɓi cin hanci a hannun kwarat yana da rai. Na je layin sa ma siyan shinkafa da wake yana karɓar 1500 a hannunsu.